ke gimbiya sarauniya aminiya mai kwalliya mai dariya mai wushiriya gimbiya kin san da ce wani na yarda da ke. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ya kuma su yana nan gida da na waje. Har yau kuna tare da Abdullahi Galadi wato Galadin Waka Bunza. Allah ya samu dace. Ina mai sanar da ku cewa na saki sabon album dina mai suna Gani Gawane na sabuwar shekarar nan ta 2026. Album din na saka shi ne akan YouTube channel dina mai suna Galadin Waka Bunza. Ku yi ku subscribe kuma ku danna alamar kararrawa. Za a sanar da ku album mai suna Gani Gawane album ne wanda ya kunshi abubuwa da yawa, wanda ya kunshi waƙoƙi na bangare daban-daban. Akwai waƙoƙin soyayya a ciki, akwai waƙoƙi na faɗakarwa, akwai waƙoƙi na jan hankali har da yabon manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sada mu da alkhairin da yake cikin wannan shekarar. Album din yana kunshi da waƙoƙi guda ɗaya har guda 10. Bakin alƙalam ya bushe. Bakin alƙalam ya bushe bayan da zana yi gani. Kin yaudare ni kin tafi kin dawo a gare ni ba ni bukata. Dan ba cikin aminci kike mini yanzu ko ai na gane. Waka mai suna 'yar uwata. Ba ni so babu son ki ya shige ni zuciyata. Kin san da ni naki ne 'yar uwata, kada ki manta da ni. Ke ce bugun zuciyata, in babu ke ina zana kwana. Na saki raina da kalbina, ke zane kai wa ahalina. Kamar irin su ba saman ba. Baby na kimbiya, ga kyau ga kwalliya, ga kyau ga dariya. Baby zo gani gaskiya da ni babu ke ba ni to ina zani. Sai waka mai suna Gani Gawane. Waka mai suna Gani Gawane waka ce ta musamman. Gani Gawane Allah ishe na tsoron Allah, ganin abin wani kai dan uwa ta ya biɗi na ba. Lokaci ya canza in baka da kai da banza wofi ko duk guda. Kai ko gidan ku ka duba in baka da yara da manya ba za su mala da ni. Sai begen fiyayyen halitta mai taken Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ya Rasulallah labbaika. Annabi Muhammadu, ya Rasulallah labbaika. Annabi Muhammadu, da hani dai na zaɗe ka. Annabi Muhammadu, duk halitta babu kamar ka. Sai kuma waka mai suna Kabar Ganin Ka Tara. Kabar ganin ka tara malin kiyaye mini ma. Kabar ganin ka tara. Yau da gobe suna hannun Allah, babu mai yi kai sai shi Allah. Rabbu kare mu da shiga matsala don manzo dan Abdullah. Mun neman muka sa albarka shekaran nan kai mata albarka, ɗaukaka ni ka nema na roƙa. Da kuma Jani Muje. Kaunarki nake yi, jani muje. Kewarki nake yi, jani muje. Kishinki nake yi, jani muje. Ke ni ka yayi, jani muje. Zonin kaunata, jani muje. Kekin bambanta, jani muje. Waka mai suna Zaman Amana. Na saki raina baran da zan cire ki, masoyiya ta kin zam jinin jikina. Masoyiya ta na baki so da kauna, in babu ke ina za ni je na kwana. Aracin kini yana sa wa rai na kuna. Masoyiya zo mu yo zaman amana. Da kuma Gidan Sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, ɗan girma, takon girma, aradaban girma, gidan sarauta. Sai waka ta ƙarshe mai suna Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, Abdullahi Galadin waka na ce. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Rabbu Allah sarki. Duk yadda Rabbu ya so gabawa ba mai canza al'amari. To kan kuma ta daidai mun subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa, za a ci gaba da sanar da ku sabbin waƙoƙi da zarar mun ɗora. Mun gode.